Masu bibiyar mu assalamu alaikum wa rahmatullahi, muna roƙon ku da idan wannan ce shigowar ta farko da ka taimaka ka yi mana subscribe kana da bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa ko kai mana liking akan wannan bidiyon domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwar ka muku sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Gyaran nonon budurwa, bazawara da matar aure. Idan muka ce gyaran nono, akasari ba kowace mace za ta gane me muke nufi ba, saboda ba su damu da gyara shi ba, alhali kuma rashin gyara ba karamar illa yake yi wa musu ba, amma su ba su san hakan ba. To gaskiya yana da matukar muhimmanci da tasiri ga mace amarya ko uwar gida, budurwa ko bazawara, da ku gyara nonon ku. Karki nonon ki hakanan sharaf bakin gani, sai ka ga mace ta bar nono a zube. In tana shara mai gida ya ga suna tareto kamar an ratayo agwagi a bayan keke. Idan kuka lura sai ku ga matan waɗansu yarukan waɗanda ba Hausa ba, kamar Laraba ko Turawa, matansu sun tsufa ko sun manyanta, amma martabar nonuwansu na nan daram, ta yadda ko nonuwan mata budurwa a nan ba za ka same su haka ba. To hakanan zai iya rage miki tasiri wajen mai gida, hanyoyin da zaki bi don kada nononki ya faɗi, ko kuma idan ya faɗi kuma kina son ya tashi, su ne zaki samu wannan kayan haɗi. Alkama, ki rinka yin kunu da ita kina shafe da rana, ko ki samu garin hulba da garin tsamiya da zuma farar saƙa da lemon tsami, sai ki haɗa su guri ɗaya, ki rinka shafawa a nonon. Bayan awa ɗaya ko mintuna 30 sai ki wanke, ki shafa man zaitun. Hajiyar Allah, yanda ga wannan zaki sha mamaki. Gyaran nono ga budurwa, wannan wani haɗi ne da ake yi don gyaran nono musamman ga budurwa. Shi wannan haɗi kuma ba kowace mace ita take da bukata za ta iya amfani da shi, saboda tasirin shi yanda yake yi shine za a samu garin waken soya, garin alkama, garin zogale, garin bawon lemon zaƙi, kumfan maliya da zuma. Sai ki cakuɗa su guri ɗaya, sai ki rinka shafa a nonon. Bayan mintuna 30 ko sama da haka sai ki wanke, sannan kuma ki rinka shan kunun alkama, za ki sha mamaki insha Allahu, dan dawo da martabar nono da girmansa. Ga matar da take son ta dawo da martabar nono ko kuma girmansa, yanda za ta yi shine za ta samu ganyen sabara mai kyau, 'ya'yan alkama su ma masu kyau, sai ki rinka nono da su, ko kunun gyada, ko kuma kunun alkama, ko kunun shinkafa, ko kunun gero, ko duk wanda ya samu, sai ki dafa shi da wannan haɗin mai albarka don magance matsalolin ma'aurata, amarya ko uwar gida ga tsaraba. Shi wannan haɗin yana da ban mamaki, musamman wajen ƙarin soyayya tsakaninki da mai gida, da martaba da farin cikin mai gida da nishaɗin amarya, kuma yana sa mai gida ya ji daɗin marar misaltuwa. za ki zama gogarma a gasar wajen mijinki, saboda shi wannan haɗin mayata na manya ne. 'Ya'yan kankana, ɗanyar gyaɗa mai kyau, dabino, alkama, garin koma suya, 'ya'yan zogale, sai ki dake su yi laushi, sai ki rinka shan ƙaramin cokali da madara ta ruwa safe da yamma, kuma shi ma mijin zai iya sha. Araba ga masu niyyar aure, wannan wata tsaraba ce mai ban mamaki, musamman ga 'yan mata masu niyyar aure ko amarya, kai har ma da uwar gida. Sarautar mata, shi wannan haɗin yana ƙara ni'ima da nishaɗi, sannan kuma yana magance matsalolin da ke rage martaba mace, yana kuma sa juriya. Yanda ake yi shine karas, sai ki yayyanka shi ƙanana, sai ki shanya shi ya bushe. Zangarin da zogale ƙwara ɗaya, garin jirjir na asali, garin dabino da kuma rumzali, sai ki haɗa su guri ɗaya, ki dake su sun yi laushi, sai ki haɗa da mazan ƙwaila, sai ki rinka sha ƙaramin cokali da nono sau ɗaya a rana. Shi ma wannan haɗin yana da kyau insha Allahu.
To mai sauraro, kamar yadda muka gaya muku, muna roƙon ku idan wannan ce shigowar ka ta farko da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa ko ka yi mana liking akan wannan bidiyon domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.